ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa. Jama'a a yanzu nan muna da page ɗinmu, sabon page ɗinmu wanda gashi nan muna da a title ɗin muna da welcome to page 1. Yanzu a cikin body za mu rubuta table ɗinmu. A cikin body dama mun riga mun gaya muku za ka rubuta duk abin da muke so. Gashi mun rubuta table ɗinmu shi ma gashi mun rufe shi. To a tsakanin table za mu rubuta still abin da muke so shine tr shine yana nufin table row. Sannan shi ma table row din za mu rufe shi, gashi nan bude shi, gashi nan mun rufe shi. Mun riga mun gaya muku in za mu rufe muna sa slash a na rufewar. A cikin table row muna da kuma wani wanda ake kira da suna td. Manufa td shine table data. A cikin td a nan za ka rubuta duk wani abin da kake so ka rubuta wanda yake zai fito a cikin table ɗinka, kamar shine duk wani abu da kake so ka rubuta wanda kake so in kai rubuta in kai ronin ɗinsa zai baka. To a cikin nan za ka rubuta a cikin td kenan, manufa table data. Gashi nan mun rubuta table data guda ɗaya, za mu ƙara rubuta wani dan ya kasance table data mu guda biyu. Abin da muke so guda biyu kenan. Muna da table, a cikin table muna da tr table row kenan. A cikin table row muna da table data, manufa shi ma table data td kenan. Yanzu a cikin table data na farko wanda muka fara rubutawa za mu rubuta data 1. Gashi nan mun rubuta data 1. A cikin na biyu kuma za mu rubuta data 2. in muka rubuta yanzu gashi za mu yi saving din da muka yi, za mu yi rolling din shi. da muna rolling din shi ta hanyar chrome ne. Gashi nan mun yi rolling din shi ya bamu data 1 da data 2. Yanzu gashi nan data 1 da data 2 din kenan abin da muka yi rolling. Yanzu gashi nan mun dawo baya za mu yi copy din table row ɗinmu da abin da yake cikin table row ɗinmu za mu yi copy ɗinsa ya zama guda biyu. Table row ɗinmu guda biyu kenan. Yanzu gashi mun yi pasting ɗinsa. Yanzu table row ɗinmu guda biyu da abin da yake cikinsa. Gashi nan muna da table row a misali kamar table row 1 da table row 2 shine abin da muke da shi yanzu a cikin table ɗinmu. Tags ɗinmu na table yanzu muna da table row 1 muna da table row 2 a takaice kenan. A cikin table row 1 muna da td, a cikin td na farko da na biyu muna da table data 1. yanzu za mu goge data 1 za mu sa column 1. Data 2 shi ma za mu goge shi sai mu sa column 2. kun ga mun bambanta su da table row 1 da table row 2. yanzu gashi nan mun sa column 2. yanzu tr na biyu table row na biyu gashi nan shi kuma data 1 data 2. yanzu mun yi saving, daga saving kun riga kun sani sai running ɗinsa da zamu yi. yanzu saving ɗin da muka yi shine zai bamu, in muka yi running zai bamu abin da muke so. an za mu yi running ɗinsa, in muka yi running yanzu za mu yi refresh ɗinsa in muka yi gashi nan column 1 column 2 data 1 data 2. yanzu gashi ya bamu. kun ga a cikin table row ɗinmu muna da td ɗinmu table data 1. a cikin table data 1 a nan muka sa column 1. a cikin table data 2 ɗinmu a nan muka sa column 2. sannan muna da wani tr ɗin table row kenan. a cikinsa shi ma muna da td na farko da td na biyu. a cikin muka td na farko muka sa data 1, a cikin td na biyu muka sa data 2. gashi nan ya bamu. kun ga abin da muka yi ne. yanzu a cikin table ɗinmu tags ɗinmu na table a nan za mu rubuta border shi ana yin sa ne wajen yin sawa wannan ɗin sawa abin da ka rubuta a cikin yanzu gashi nan ya bamu column 1 da column 2 ya sa mana shi a cikin table. daman abin da muke bukata kenan.